Hello, ladies and gentlemen. Aku bali da kina ake amanan S Niga aka Zango amanan Umar Big Show. So ina mutane masu bibiyan abubuwan mu a YouTube channel. Ga dama ta samu. Bakuwar Zuciya za mu kawo muku ita nan da ba da jima ba a YouTube mai suna Umar Big Show. Akwai swag. Sannan kar ku manta akwai a Instagram, akwai a Audio Mark, akwai a TikTok. Kai any wannan platform da aka same shi a ciki. Sai mun haɗe. Allakar Umar baya ke ɗin kyakkyawa ce, babi ki gab na hiya, koma me zaki ce, ni dai zan ta yin magiya. In baki yarda da ni ba, in gama kullum zuciya.